zo kwarai, na ce muku na zo kwarai, na ce muku takun waka ta haifar da ɗiyar bakin gida. Tafiya da saura-saura zan fara, zan je gurin farar diya zara, mai kyawun wanda ta wuce kura, a cikin mata ni ita na sanya farko-farko. Wancan ita so take na ɗan koka, ku faɗa mata na wuce diyan kuka, na zarcewa asusu sai taska, ƙuna karde ki zo diyar kaska ki baya. Tafiya idan ta mai sauri ta fi daɗi, kwaɗo a hankali zai iske maradi, furci mara kyau sam bai da daɗi. Ban shan kunu lallai in mai da gardi, na yi tanadi gare kuma soyana. Tafiya a sanni na fara na yi nisa, komai daren daɗewa ai zana isa, komai da lokaci har ɗauka na banza, girman kai wallani ba na da kwansa. Mai hanzari ka ɗauki jaka kai yi baya, domin ilahu baya san masu karya, komai tafi na Allah ne babu karya, gona ta wuce gaba za ka ga mai fushi ba.